shiryar da batacce marama kai ke tana na kwanta idan ka so ya zama kubutacce marama ara yarda da tsira marama wanda ba shi da tsara marama wa alin saka kara har ga san dausain matsira marama faduma ke wata ke marama rana karshen haske marama amma ke muka narke ba ma kallon mana busaike marama shehu tijanu kusamma marama babu san sha girma marama amadu mu muka kama kadai muka yi dace da makuma marama usman bashir munzo marama ba mu ko da kanzo marama sin nurai ne ku canzo mai daragon nan yauce gwarzo marama shehu kabir maulana marama sanyi mai kashe kuna marama kasuti ne ubana ba dan ta zaya ganna harana marama lama alaika baye marama na mutum maza tsayayye marama ubangidan supaye sanadiyar baya daga ganye marama sarki uban sarakai marama basu da jigo sai kai marama ka tattaka matakai har inda ba ai zato ba ka kai marama sarari mai kura tsere marama dati ka wuce yaure marama cikin ka ne muka kare da san ka ka daura mana aure marama kijigabtu uwar kiwa marama ratu babbar tsawa marama ko shi mai kashe yunwa abun nufi ga bukatar kowa marama baye gumba katanga marama tabaka ayo gunga marama farama babbar suga mai sa guduwa filin daga marama madubin rijal gwaska marama kaifi mai ijayanka marama doki sai da sirka wahala mai saka kato kuka marama bai saka sarki marama ruwa mai kyau da sarki marama kausi bijimin zaki ka sha gaban kowane mataki marama farama masani kammi marama kausulwara imami marama kai ka zama linzami mai jammi ya kara mana kaimi marama dadi mai kura dadi marama mai sai ta zumudi marama farin ciki da nishadi a cikin sanka suke da dafadi marama sai da kaka ya kakao marama sai da kazo aka dawo marama ka warke mana ciwo mun dauki gadar mun ajabawo marama ciwon cikin barewa marama zaya bata kanwa marama kai dai ne ba ko ba dan ka ba da ta zama gawa marama ba masanin ka afili marama da kowane irin hali marama irin ka babu misali isar ka ta fu saman sama koli marama hannu sarkin ungo marama aiki kwase agogo marama san ka ne ya mana jigo ya raza jiki ya buta bargo marama tafiyar kasa sai falke marama hora duhu sai haske marama suwan ka ne aka warke kowa shinkafar sa da wake marama tsafta mai kashe juji marama tsoro sa kada hanji marama farko no mai yaji kowa ya dandana sai ya marama fardin ka ke marasa ni marama haka da sufar rauni marama maganar dan usmani shirin atiku baragati jani marama tafakkuri yana bacci marama barin ciki tira kunci marama komai tsananin nati ba sanin ka da ka cici ka cici marama sata halin barawo marama yau gobe ya dawo marama kudai na tare a jawo in ya zaburo ku bar shi ya kawo marama kare marai can kura marama hannu mai tara sara marama ka girmewa kujera ta ko ina kai ba ka da tsara marama jura fari sai tofa marama kici dangin sufa marama komai ni san jifa kasa zai dawo in ga ta zurfa marama inuwar shehu da sanyi marama ciki muka fake bayi marama sai da yakuri maki ka gan mu sai ta Allah ta yi marama yuze sarkin tauri marama amshi mai bajawari marama da kai ake tasiri marama sai arai da fari marama shau bishiya mai rassa marama dan mu muka yi makafansa marama tafiyar muka yi ta dosa garin masoyi baya nisa marama safa muka yi kumallo marama kyan mu mun tira tsolo marama ga barama ya bullo kowa ya zo ya kare kallo marama mai sanyi mana gulma marama ya yakuri ba dama marama sanin karatun kurma yayi wa mahajubi girma marama ka tashi kai mai bacci marama ka daina biya san zuci marama ka ishara masallaci ka share kasuwa ko abunci marama masoya a daina sanya marama balle a juya baya marama kar ku je ku fasa gunya dan za ta yi zame muku kaya marama marama bada
saba barama bagaba daga baba ko da tabaya ba dai na ba barama neman kake nema barama kai ko kana da dan girma barama ba wata hanyar cimma har yau an gaza samun dama barama in zuciyar mu da haushi barama jin ka sai tai laushi barama san kana da alwashi shi sai zama karshen numfashi barama haram mu ya darasille barama mutu amana kwalele barama muna da barama lalle dole mu takara war mu da salle barama nazara ya maulana barama ka sifar mu da suna barama a duk inda muka kwana mu tabbata masu kishin juna barama ka yassara abin hidima barama hidimu ta maka mu ma barama ka samu rai da kima a cikin yarin tarmu da girma madla danani barama saboda shehu tijani barama to mun sun nurai ni dan nasu ti da bashi da sani barama afwan barama gumba barama shehu muna da datuba barama alifa mata zubi ba ayaban ka yanzu na daura dan ba barama salatullah wa sallim barama tabbata yau da kullum barama kare ka ya wakilin taskara kuma ba mu kullum barama la ilaha illallah barama baya gumba anisi barama baya gumba muradi barama gumba baya anisi barama nyasa anisi barama nyasa anisi barama nyasa bibi nyas muradi barama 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 barama.